gidan sarauta ne, gidan sarauta ne. Hey! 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 Gidan sarauta ne, soyayya take da riba na gane ko sa ku ga hali wani ne wanda aka sa ku da hore ne to ainihin gimbiya ta kwance ne da masanin ita ce ta ɗanta ne ainihin daɗi ya kama ne dai murna gimbiya ta ɗanta na durƙusa domin mai godiya da sun ya kama ni wayo ne a gidan sarauta a nan na ganta na bibiye ta na fara santa na gode Allah na ya bunke bai mani gori ba ko za su yi taro su yi su ƙara kama ni su je su ɓoye ni inda babu wanda za ya gane ni na san ke za ki man ɗauki ki ciro ni yake ƙara nohona ni shi soja rabta ne na gane hakimin ya gyara ni rufe idanuwanki da kunnuwanki ba na hannuwanki mu je mu mota a daga hakaru wasu mun kai waɗanda ke ta dukana sun sa tsana kaina masu da aiki ba da sai ta dokana wahala dare rana su mini duka sai su kai ni ɗakina babu tausayi gunsu mugun aiki da shi su kai ƙaurin suna ni kuma ba hawa ne a gurin su dole sai ta damuna a gidan sarauta soyayya ja ne yana cire ba wayo ne kai gida ha gidan sarauta so shi ne gidan sarauta